Waziri Film Production, in conjunction with Halidivu Movies, presents Nadamar So. Ga kafinta, ga aikin makanikai, ga ɗinki, ga abubuwa da yawa, ga kasuwanci, ka fara wani abu mana fi sabilillahi tunda wancan aikin baka samu. Ba wani aikin hannu da zan je ne, da shekaru na nan ne zan je fara wani koyan ɗinki ko wani ruwa. Message nake jira kawai, ai daga message ya delivered, ai magana ya ƙare. Nadamar So. Nadamar So, a twisted love story with predicament and the suspense. Watch out in Nadamar So. Asiya, bear the situation. Ya kamata a ce ki gane inda duniya ta dosa a yanzu. Yawwa, shine. To duk talaucin sa nace haka nake so. Nace ban kaunar ka, ban san ka, ban san ganin ka, na tsane ka nace. Ko kai baka jin abin da nake faɗa ni. Ba kya son, ba kya kaunar sa. To mu muna son sa. Har mu iyayenki ba kya kaunar mai kaunar sa. To mu muna kaunar sa. Wannan abin da kake neman ka aikata haramu ne a musulunci. Nadamar So. Dan Allah ki mana uzuri Asiya. Wallahi ba na aikata haka bane da niyyar na cutar da ki. Allah ko sannu masoyi. Ni kika jika? Kai na watsawa. Kaɗan ka gani. Ai wannan ita ce soyayyar. Allah! Ba. Ya hakuri baba kar ka tsine mata. Ke ku wannan wace irin rayuwa ce? Anya kina so ki gama da duniya lafiya kuwa? Nadamar So. Wala kin ban mamaki ma da dariya kuma kin yaudar kanki. Kafa ki manta tsakanin budurwa da yarinya fa akwai bambanci. Budurwa ita kake zuwa gidansu yar mutunci ka aure ta. Yarinya kuwa me za ku yi ban da watsewa? Wani me maza suka dauki mata ne yanzu? Me suke so su yi mana ne a rayuwa? Ana fara tunanin cewa gwara in kashe kaina ko na huta na gaji da wannan masifa. Ki kashe kanki kuma ki huta? Ai wanda ya nisa baya jin kira. Produced by Saif Asnanik. And directed by Usman Adam Pravda.